musu rannan fa babban mu fa haka fa da sassafa asuba na debo ruwa kai biyu iya daidai gurgurbe fa ina banta na debo da safan nan fa asassuba da asassuba na debo kai biyu safiya nayi na karo kai dai ba kai uku ba ban karya ba aka ce wai za a aike ni plaza na take magajiya ya ne baba kaza sai ta ce shikenan sai aka aike kani na dayan mazifi yaje debo to a shi yanzu an daina aike na ibar ruwa ina falfa sai gashi an aiko inje